Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Aga salam koreze ti hanga jarke kutala o shekin gadu wande dunya funda mu halahu nasarno mane invitation ongoing mashirin aka buka shabu gaban naga kata warshin labarai kamun hosa gundora insha Allah kuma shi gundora wadalla hasla GH kan shiga ma hasla onion palace wato ka gana har whatsapp banda ko duwa nan gore insha Allah nan yana ga hunde manga mu introduce war shekaina wa Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gaino Muhammad Swala kan garumati hasla GH albashar da yace irgo alaba gundora inda garumai audi skani bire kurgoni aiwa ima fa ba ima charafa ba Abubakar Shaibu ne inga graduation to so shi ba ku kano ima gara inda da wato to ima hanga banda ko inga graduation da gora nga sabuci aka irin guro ibinde iga hansa ka fonda gwai nanga karo. Masha Allah. Graduation baka shir mana huran gashi amma dan na graduation kuna ga ce bakan Abubakar Shaibu da songa journalist dan ko Joans dume gaba amma ngi kuma ngi buwanta gede irin hunde irin mana beka mur wato kurkin research na baka shir chance ka wana kakan da ya harbure ga wana amma irin wano kirdu a gana rande imana wanja mahun irkona an ga shire graduation 27th riga kata mana card SK ngana ta waran shi nata Cina mai riganji o irkurga farhanda zahir ga duwa woni mati banda wono so kandu invitation hunde igaro ronde sa kuke ga hina iga kan ngan banda insha Allah. Masha Allah. Abubakar Shabu macinti kado ne ta kawo kado masha Allah macinti shanni fo hinka kan ga hinka na har Abubakar Shabu ga Masha Allah Abubakar Shabu kirga bai za haya mana muru ta kawo hunde sha benda mafuta foyan wara sanda huri ka bare kuru kara agonga goyo banda ga bora bere ni daga bere ni ko mi hin cere shi aminan cere banda masha Allah gashi hasla GH daga balbasar hunde to kata husa tanga der ko bayar da gadu albasar kana albasar gono kan dan nin wakur ni ne mato sanda hari amma albasar kan gadi azanna ma be kan yes ha huran kuro insha Allah ga han bana na gadi no irga baracer banda Baba